Masu kallo barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na kacici-kacici. Ni ne naku Muhammad Abba, ku kasance da ni domin ganin yadda shirin zai kasance. Na gode. Komai tsufan zaki? Komai tsufan zaki? Wannan dai ba san ta ba gaskiya. Baka san ta ba? To sai kuma tambaya na gaba. Duk tsufan zaki zai ba yaro tsoro. Haka ne? In Allah ya so ya yarda. Komai tsufan zaki? Komai tsufan zaki. A gaskiya shi ma ban san shi ba. Baka san shi ba? Gaskiya. Duk tsufan zaki? Duk tsufan zaki a jeji. Mai gari ne. Mai gari ne? Ya mana. Na tabbatar. Idan aka ce komai tsufan zaki? Komai tsufan zaki? Ya fi kare mana. Duk tsufan zaki? To dole shi ma ya nemi barewa, kuma dole a ji tsoron shi. Ka tabbata? Dole ne wannan. To komai tsufan zaki? Sarki ne a dawa, ko a garin ma sarki ne. Ka tabbata? Masha Allah. Komai tsufan zaki? Komai tsufan zaki? Sarki ne a dawa. Ka tabbata? Ya wuce wai. Komai tsufan zaki? Zaki ne a dawa. Ka tabbata? Na tabbata. Komai tsufan zaki? Komai tsufan zaki? Dole namu na ji tsoronsa. Ka tabbata? Insha Allah. Komai tsufan zaki? To damusa ta fi shi. Ka tabbata? Na tabbata. To masu kallo da fatan kun nishadantu kuma kun ilmantu. Da haka za mu kawo ƙarshen shirin, ku kasance tare da ni a wani episode mai zuwa. Ni ne naku Muhammad Abba, na gode.